kira wayarki 3 times, so uku kin da namun decline. Wayo wayo oh oh, kina bani tsoro. Na kira wayarki 3 times, so uku kin da namun decline. Wayo wayo oh oh, kina bani tsoro. Ina son ki Fatima, ina son ki Fatima. Bari fashe dan ya shiga tsakanin mu haba Fatima. Rasa baki da kowa, ba zan ni baki da kowa. Ma na ta amanar ki gashi yanzu kina nuna mu cewa is over. Ko bi normal, da ni take normal. Mun gama maganar aure, no money normal. So da mota ɗaya kacal, wata ɗaya kacal. Ki fasa mota wani kaɗai, wani kaɗai. Amma kwaɗayi na ya ja mun, kwaɗayi na ya ja, kwaɗayi na ya ja mun. Kwaɗayina ya ja mun, kwaɗayina ya ja, kwaɗayina ya ja mun. Na baki rawayar ki 3 times, so uku kin da namun decline. Wayo wayo oh oh, kina bani tsoro. Na baki rawayar ki 3 times, so uku kin da namun decline. Wayo wayo oh yeah. Haba Fatima, kasa baki da kowa, ba zan ni baki da kowa. Ma na ta amanar ki gashi yanzu kina nuna mu cewa is over. Zan fahimtar ki kai ki saurare ni, ka san na kwafsa babu dalili. Kin bani komai, amma na bata komai, na bata komai. Ba halina ba, ba halina ba, ba halina ba, ba halina ba. Alina ba, Alina ba. Na kira wayar ki 3 times, so uku kin da namun decline. Wayo wayo oh oh, kina bani tsoro. Na kira wayar ki 3 times, so uku kin da namun decline. Wayo wayo oh yeah, kina bani tsoro. Ina son ki Fatima, ina son ki Fatima. Karki bari fashe dan ya shiga tsakanin mu haba Fatima. Rasa baki da kowa, ba zan ni baki da kowa. Ma na ta amanar ki gashi yanzu kina nuna mu cewa is over. Chizo record. Kwaɗayina ya ja mun, kwaɗayina ya ja, kwaɗayina ya ja mun. Na baki rawayar ki 3 times, so uku kin da namun decline. Wayo wayo oh oh, kina bani tsoro. Na baki rawayar ki 3 times, so uku kin da namun decline. Wayo wayo oh yeah, kina bani tsoro. Ina son ki Fatima, ina son ki Fatima. Karki bari fashe dan ya shiga tsakanin mu haba Fatima. Kasa baki da kowa, ba zan ni baki da kowa. Ma na ta amanar ki gashi yanzu kina nuna mu cewa is over. Zan fahimtar ki kai ki saurare ni, ka san na